ta faru ta kare. Abba Kabir Yusuf a ranar Juma'an nan ya fita daga jam'iyyar NNPP. Amma har yanzu Abba Kabir Yusuf bai faɗi inda ya koma ba. A baya-baya ana daɗe cewa Abba Kabir Yusuf zai fita daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Amma Abba Kabir Yusuf bai fita daga jam'iyyar NNPP ba sai a ranar Juma'an nan ta wuce. 23 ga watan 1, 2026. Abba Kabir Yusuf ya fita daga jam'iyyar NNPP tare da ciyamominsa guda 44 da kansulolinsa, har da House of Assembly wato 'yan majalisar dokoki guda 25. Wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar NNPP sun ƙi bin Abba Kabir Yusuf, inda wasu suka ajiye masa makamansu musamman kwamishinoni. Daman a ranar Laraba an ga Abba Kabir Yusuf ya je ƙasar Faransa domin ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan ya tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf ya shirya tsaf domin ficewa daga jam'iyyar NNPP. A lokacin da Abba Kabir Yusuf yake wata magana mai sosa rai, inda ya faɗi wata magana wadda ta sa zuciya ta rauni. Amma kafin mu ƙarasa wannan bidiyo, kun san cewa wannan tasha tana kawo muku supplement da kuma magungunan Islamically kowane iri. Muna a garin Kano, Kurmi Market, 'yan Kabewa, shago mai namba 8. Sannan muna da kowane kalolin supplement, wanda lokaci ba zai iya bayar da dama mu faɗe su ba. Sannan kuma muna da magungunan Islamically. Sannan kuma muna yin haɗin amare da kuma angwaye. Ba nan aka bar mu a baya ba, sannan kuma muna ba da magungunan kare asiri da sauransu. Muna maraba da masu siyan daɗe ko kuma sari. Idan kai sayayya daga nesa, za mu kai mu a duk faɗin Najeriya har da maƙotanta. 09068656332 ita ce lambar WhatsApp da lambar kira. Abba Kabir Yusuf a lokacin da yake jawabin ficewa daga jam'iyyar NNPP ya faɗi wata magana mai sosa rai, yanda yake cewa shi ya fita da jam'iyyar NNPP ne saboda rikice-rikicen da take cikinta. Sannan kuma ya fita ne domin maslaha ga al'ummarsa, domin ya samu damar yi wa al'ummar jihar Kano ayyuka saboda ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Wasu mutane sun yaba wa Abba Kabir Yusuf yadda bai damu da jam'iyya ba, shi ta al'umma yake. Wasu kuma suka ce bai dace a ce ya bar mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ku dakace mu a bidiyo na gaba domin mu san inda Abba Kabir Yusuf zai koma.